na tuna ko wani hoto da zaka gani da yawa mutane suna posting a social media, kamar yanzu misali za ga an ɗauki hoton, ga hoto ya ɗauku amma baka ganin abin da ke bayan shi. Ko ya ake ana ɗaukan wannan hoto? Kai, ba matsala, kakka damu. A wannan bidiyo zan nuna maka yadda za ka ɗauki wannan hoto da naka wayanka da take a ciki a jihunka. Ba fa sai tare da ka sai iPhone ba fa, ko kuma ka siya wata babban waya irin na 100,000 zuwa saman nan. A'a, ya wayoyinka 'yan 40,000 ɗin nan zuwa ƙasa sun ishe kan, muddin kana da waya Android, amma fa da sharaɗi. Da sharaɗi, na fa gaya ma da sharaɗi. In har kana so wayanka ta yi wannan hoton, to ka tabbatar da cewa wayanka ta kai version 7. Idan ta kai version 7, daga version 7 abin da ya yi sama, to lallai idan ka biyo ni a cikin wannan bidiyo lallai za ka ji daɗi, kuma wayanka za ta yi portrait mode. Na gode. Sunana Muhammad Rabi'u Musa, ni ne mai MRM Bangi Sowens channel. Amma kafin mu je ko ina son kai amfani da wannan dama ka danna subscribe button domin kai subscribing a wannan channel nawa, sannan ka danna bell icon domin ka samu masaniya akan cewa mun ɗora sabon bidiyon mu a wannan tashan. Sannan kuma kada ka manta, wanga bidiyon fa da zaran ka ji daɗin shi, na son kai mashi hakan ka jinjina wani, domin nima na yi ƙoƙari. Tun kuwa ina da tabbacin cewa wannan abu da zan nuna ma sai da na gwada a wayana na tabbatar yayi, sa'annan nima zan ɗora maka. Na gode, mu haɗu a can inda zan gwada maka. Ka gane ko? To madalla, ga mun shigo inda zan nuna muku yanda za ku ɗauko wannan application ɗin ku yi da amfani da shi a wayanku. Wannan application da zan nuna muku kyamara ne, bai buƙatan kai ta editing. A'a, da ka ɗauki hoto zai fitan ma da shi a portrait mode. Amma da fari bari mu duba mu gani ko wannan wayan za ta yi. Mu shiga settings, sai mu je about device. Kun gani wannan Galaxy ce S6, so bari mu gani version ɗinta, ga ta nan version 7.0. saboda haka wannan wayan za ta yi abin da muke so. So da fari abin da nake so ka danna under description, za ka ga link na nan na yanan gizo da na sa na wannan application, directly za ka ɗauko. Idan wayanka ba Samsung ba ce, so za ka yi haƙuri da Allah, za ka biyo wannan process ɗin. Amma wannan yana da ɗan wahala sosai, don zai iya ɗaukan ka kimanin tsawon minti 20 kafin ka samu na wayanka. Da fari za ka shiga browser, kowane irin browser kake da shi, saboda haka I recommend Chrome. So gani a Chrome. Yanzu idan ya kasance cewa wayanka ba Galaxy ba ce, a wancan link ɗin ba za ka samu directly na wayanka ba. So sai ka shigo wajen browser naka ka yi searching apk quick.com, sai ka yi searching. So idan ka yi searching apk.quick.com, za ka yi ta zuwa ƙasa. Ka gani wannan camera Galaxy S10 Google HDR camera APK. So wannan na S10 ne, za ka yi ta scrolling dai. Idan ka ga naka, to sai ka je directly ka yi abin nan, ka yi installing. So idan baka ga naka ba, a nan dai gashi nan za ka yi, in ka kai ƙarshe akwai pages da dama, na ga yana da yawa, ya kai up to 20. So za ka yi ta nema, za ka shiga next. Idan ka shiga next, gashi nan sai ka yi scrolling, ka je ka yi ta duba dai. So amma idan ya kasance in ka ga naka, ko kuma ya kasance wayanka Galaxy ce ko Samsung ce, to za ka zo, in ya gama downloading sai ka shigo wajen options, sai ka je wajen downloads. So na riga ni na yi downloading, ban da bukatan in daɗa yin downloading. To a ƙasa bari in duba file ɗin nawa. A nan ƙasa kun gane shi can ƙasa gaba ɗaya,
37.47 megabyte. Za ka yi installing nashi. Idan ka yi installing, bara mu jira shi ya gama installing. Ku ƙara haƙuri don Allah ya gama installing, saboda akwai wasu settings da ya kamata in gwada muku. So ya gama, sai ka yi opening. Idan ka yi opening, za ka je akwai wasu 3 dot a nan sama, sai ka danna su, zai baka option. Akwai settings a ƙasa. Idan ka ga wannan settings ɗin, sai ka sauko ƙasa. Akwai abubuwa da nake so in gwada muku za ku canza. Za ka zo wajen advanced. A gurin advanced ɗin nan akwai configure camera HDR plus. Sai ka shiga nan. Idan ka shiga, za a ga ya baka wasu option guda biyu. Nexus 6 HDR plus auto, akwai pixel. So idan ya nuna maka pixel, saboda yakan zo a default pixel ne. So already na riga na yi installing wannan, shi yasa ni bai nuna mani pixel ba. So sai kai selecting Nexus. Idan kai selecting Nexus, ba wani setting da kake bukata ka ƙara yi kuma, sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya, kamera na baya tana da problem, amma bara in gwada muku na gaba. So a nan bayana, idan kuka lura, ina shagona ne inda nake ɗinki, nake so in gwada muku. To a baya kun ga wasu kaya can, ga nan kuna ganin su dai cleared. Za mu ɗauki hoto na fari, babu portrait mode, mu ga yanda zai yi. Wato ainihin wannan kenan captured. To ya ɗauke mu hoto. So idan ka duba, za ka ga babu komi, ba alaman portrait. So kakka ji wani abu, sai ka dawo, sai ka shiga wajen 3 dots ɗin ga portrait nan na kusa da ƙarshe, sai ka danna. So idan ka danna portrait na kusa da ƙarshe, bara mu gani zai blowing background, sai ka yi capture kacau. To bara mu gani shin ya yi blowing ko bai yi ba. Boom shot. In ka lura ka samu cleared abin nan portrait. Wannan shine yanda za ku ringa ɗaukan hoto portrait da wayanku ba tare da kun si manyan waya ba. Ina da buƙatan in gwada muku wasu hotuna da na ɗauka yau before abin nan. Kun ga wani shot nan da na yi inda muke zuwa sayan kaya gurin wani abokina. Wannan da wannan kyamara aka yi shi, amma in za ka lura wannan ba portrait ɗin ba ne. So idan ka yi scroll haka kaga wannan portrait ne, saboda haka kowane hoto ka ɗauka guda biyu zai ringa nuna maka. So na fari zai ma 7 ɗin shi ba portrait, na biyu zai 7 da portrait. Na gode. Don Allah kada ka manta, na gode da kallon wannan bidiyo nawa da kai, amma kafin ka wuce ina neman ka bani liking, saboda mu ma mu samu yanda za mu ringa